Jaruma Maryam Ibiyola ta fitar da sanarwa a shafinta na Instagram cewa daga yau 1 ga watan tara shekara ta 2020 ta daina fim, ita ba ƴar kannywood ba ce. Kana ƙarshe ta godiya bisa irin ƙauna da ake nuna mata. Jaruma wacce tsohuwar mata ce ga fitaccen jarumi Adam A. Zango, 'yar garin Abuja, bata sanar da asalin dalilinta na yanke wannan hukunci ba. Kuma ta yi wannan sanarwa ne a bangaren story na Instagram, wato inda ba dama a yi tsokaci kan batun. Duk wanda ya mata tsokaci sai dai ita kaɗai ta gani. A wannan shekarar dai jarumai mata kusan 3 kenan da suka sanar da ficewarsu daga masana'antar ta Kannywood, ba tare kuma da sanar da dalili na aure, karatu ko wani dalili a matsayin dalilin nasu na ɗaukar wannan matakin ba. A baya-bayan nan dai sabuwar jaruma Halima Abdulkadir, wacce aka fi sani da Intisar, ta sanar da daina fim ɗinta ba tare ta bayyana dalilinta na hakan ba. Haka zalika jaruma Asma'u Nasma ta yanke irin wannan hukunci. Duk da dai bata bayyana a shafinta ba, amma ta sanar da duk wani makusancinta a masana'antar. Ko a shekarar 2018, jaruma Maryam ma ita ma ta bayyana ficewarta daga harkar ta fim. Haka zalika Aisha Umar Muhammad, wacce ita kam jim kaɗan da ba da sanarwar daina fim ɗin nata, sai ji muka yi ta yi aure. Kafin daina fim ɗin Maryam Ibiyola ta fito a fina-finai irin su Nas, Alƙawari, Hafiz, Wutar Kara, Ramakon Gayya da sauransu.